Assalamu alaikum masu sauraro, muna muku sallama irin ta addinin Musulunci wadda addini ya tanada a cikin wannan tasha tamu ta sharhin labari na inda kun ji cewa tun bayan dawowar Abba Galadima daga gidan Sumayya wato gidan Aliyu Raba Gardama domin yayi ziyara ya ga halin da ɗansa yake ciki. Inda daga nan kuma sarki yana nan yana lissafin kwanakin da zai ƙare wannan yaro a yaye shi ya dawo masarautar garin Gabas. To a hanyar dawowar Abba Galadiman ne dai ya samu accident. Mai sauraro, in dai wannan ne farkon ziyartarka cikin wannan tasha tamu ta sharhin labari na mai albarka, ka daure ka danna mana subscribing kana ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun sharhinmu da zarar mun ɗora. Bayan tafiyar tasu ne ba jimawa suka samu accident, duk da dai ba kowa ne ya san dalilin da ya sa Abba Galadiman ya yi accident a wannan mota tasu ba, duk da ba shi yake tuƙa motar ba. To tun bayan dawowarsu ne dama Aliyu ya riga ya fusata Abba Galadima da maganganu kala-kala da ya je fikon ɗan nasa, inda yake gaya mai maganganu iri-iri. Wannan ne yasa Abba Galadiman ya fushi yake cewa ya san tun da ya zo sai ya ɓata masa rai. Daga nan ne da ya ja awon tashi wato Amira suka koma masarauta. To yayin komawar tasu ne wannan abin al'ajabi ya same shi. To hakan dai ya sa Kilishi da Fulani sun shiga ruɗani sun rasa inda za su sa kansu. To mai sauraro, yau Kilishi da kanta take yi wa Abba Galadima kuka. Ai kun san ba ƙaramin abu ne zai sa Kilishi ta dinga kuka ba. To ba komai ne ya sa Kilishi take kuka a bisa wannan accident da Abba Galadima ya samu ba, illa Kilishi ta fara rasaya da goyonta. Saboda tana so duk abin da ta yi wa Abba Galadima ta nemi yafiyarsa kuma su ci gaba da zumuncinsu kamar yadda suke yi a da. Hakan ne ya sa mai martaba wato yayan Abba Galadiman ya ce kar a sake a sanarwa da Nana Khadija, saboda in dai aka sanar mata za ta buguzo ta taho har izuwa wannan asibiti, kuma ita ma ba za ta kwantar da hankalinta ta ji menene ya faru ba, duk za ta bi ta sa damuwa a ranta. To hakan ne ya ja Kilishi ta kama bakinta da ita da Fulani suka kulle bakinsu ba tare da sun gaya wa kowa ba. Bayan awa ɗaya da kawo Abba Galadima cikin wannan asibiti ne aka kira Sumayya ana gaya mata cewa wato tsohon mijin nata Abba Galadima sun samu accident a haɗarin mota yayin komawarsu gida. Wannan ne ya sa Sumayya ta rikiɗe ta rasa inda za ta sa kanta, tana ta koke-koke ba don komai ba, tana tuna irin abin alkhairin da Abba Galadima ya mata. Daga nan ne ta ɗauki waya ta kira Farzo ta gaya masa halin da Abba Galadima yake ciki domin su zo su haɗu su je su duba shi ta gaya yanayin jikin nasa yake. Tana kiran Farzo ɗin ne yana kuma gudanar da harkar shi ta TOP, sai dai bayan da ya iya saboda matarsa ce. Aka ya ɗau wayar ya ɗaga, yana ɗagawa ya ji tana shekar kuka, yana tambayar ta me ya faru, ta gaya mai duk abin da ya faru. To bayan jin maganar tata ne shi kuma Farzo sai ya ji haushi yayin da ya ga yadda ta ɗugunzuma hankalinta ta rasa inda za ta sa kanta. To shi ma dai Farzo ɗin ya fara nuna kishinsa a wannan waje da ya ga yadda Sumayya ta rikide ta canza kamanni. Nan dai amsa mata da cewa to gashi nan yana zuwa ba don komai ba illa don ya sanyaya mata zuciyarta. To daga nan ne dai shi Abba Galadima a cikin wannan asibiti aka ce nan da sati ɗaya za a mai da su gida domin jikin nasa ya ƙarasa warwarewa a gida. To wannan rauni da Abba Galadima ya yi ba wani rauni ne can mai tsanani ba, kawai dai ya ɗan fashe a goshi ne da kuma ɗan sauran kukujewa da ya yi. Shi kuma sarki mai martaba wato yayan Abba Galadima ya ce kar a sake a bar shi ya dawo gida har sai ya warke limil. Shi kuma Abba Galadima kawai ba abin da yake kira face sunan ɗansa, a kawo mai ɗansa ya gansa, shi dai a kawo mai ɗansa ya gansa. Hakan ne ya ja Sumayya tana zuwa ta taho da wannan yaro, nan dai yaro ya taho da sauri ya zo wajen ubansa. To tun a yanzu yaro ya fara shaƙuwa da mahaifinsa kafin ma a yaye shi. To ya kuke gani in dai har aka yaye shi kafin ya dawo gidan mahaifiyarsa wato gidan Aliyu Farzo, to za a jima bai dawo ba. Saboda shi kanshi hankalin yaron ya fi kwanciya a ɓangaren masarautarsa Abba Galadima. Wannan ne ya sa Abba Galadima da ganin yaron ya fara dariya yana murmushi domin ya ga rabin jikinsa wanda shi ne magajinsa.
To ita ma dai Sumayya bayan zuwanta asibiti ta ɗaga waya domin ta kira iyayenta Baba Rabe ta gaya musu cewa Abba Galadima ya yi accident yayin dawowarsa daga bikon ɗansa da ya zo. To mai sauraro, in dai wannan ne farkon ziyartarka cikin wannan tasha tamu ta sharhin labari na mai albarka, ka daure ka danna mana subscribing, kana ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun sharhin mu da zarar mun ɗora.